Assalamu alaikum, what's up guys? Sunana Abdullahi Jimeta. Barkan ku da dawowa YouTube channel ɗina. Yau ma ina ɗauke mana da wata sabuwar airdrop da zamu yi farming. Sunan wannan airdrop ɗin ne sign protocol. Sign protocol dai sun yi kuɗi har kimanin dala miliyan 28. A wani report ɗin ma yana nuna cewa sun yi a kuɗin da suka yi ya fi haka, sun yi kuɗi ya kai dala miliyan 50. Kuma har da wannan mai Binance CZ ya shi ma da kanshi ya investing kuɗi har dala miliyan 16 a cikin wannan project ɗin saboda potential da wannan project ɗin yake da shi. So ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu shiga mu ga yadda za mu yi farming na wannan airdrop. Da farko dai za ka yi visiting na wannan link ɗin app.sign.protocol. Zan ajiye muku link ɗin a comment section saboda YouTube ba su bani na ajiye muku shi a description ba. So in ka shiga wannan link ɗin sai ka je wurin connect wallet, sai ka yi connecting wallet ɗinka. Zan yi using Rabi wallet saboda shi nake using. Kana using MetaMask ne ko Zerion ko wani wallet daban, and you are good to go. So sai mu yi connecting. Kai connecting sai ka yi sign in. Sign in, sign confirm. So shi kenan yanzu mun yi connecting kenan. So idan kai connecting, first thing da you do shine za ka je a gefe explorer inda za ka kalla profile, sai ka je click akan profile. Da profile za ka kalla connect identities ɗin. So sai kai connecting na identities naka. In ka danna guri za ka akwai email, Telegram, GitHub, Twitter, Discord da Twitter da sauransu. So ni already na riga na yi connecting na Twitter na su wannan. So ba tare da ɓata lokaci ba, da bari mu je mu yi creating na shima. So shi abin da ake a wannan airdrop ɗin shine za ka yi creating shima, sannan kuma za ka yi a testing. Kamar yanzu idan wani ya creating shima already, za ka iya zuwa ka testing. A testing shine kamar mutum ne ya rubuta code nashi, kai kuma sai ka je ka kwafa wannan code ɗin ka yi aiki da shi in real life. So dama shine ma'anar shima ɗin. So in za ka iya wannan, ka so ka samu idea mai kyau, za ka iya buɗe ChatGPT ko kuma wani AI platform da za ka tambaye su, sai su baka ideas ne shima daban da wanda za ka yi creating. Wani kan ma har code ɗin za su baka. So ni ba tare da ɓata lokaci ba, don wannan for example purpose ne, bari mu je mu yi creating shima ɗin mu. So za mu zaɓa mai shima name namu. Let's say wallet ranking. So shima description namu sai mu ce check your wallet rank. Check your wallet rank. So a nan za mu zo sai mu zaɓa a wani network ne za mu yi creation na wannan shima ɗin. Akwai mainnet ne duka wannan, in kana so kuma za ka yi switching zuwa testnet, za yi switching zuwa testnet, amma ni zan yi shi ne akan mainnet. So a inda nake da aka ce a base ya fi sauƙin gasi, base da optimism, amma ni yanzu ban da gasi a base da arbit, so zan yi a arbitrum ne. So da arbitrum sai lokacin nan daga yi minding na total location ɗin nan ka zaɓa kai clicking arbitrum, sai ka danna next. Sai ka nan za mu cike duk da abubuwan da muke son mu. Nan za mu ce input wallet, sai mu sa file type, sai mu saka string, sai mu zo mu adding field, sai mu ce input network, nan ma sai mu zo mu ce address. To shi kenan sai mu danna next. Nan gurin saka code ɗin, idan kana da raw data ɗin za ka saka, kana da raw code naka, za ka iya ka input nashi a nan gurin. Idan kuma baka da shi da kawai kana rubuta a can gurin, za su maka code nashi. Ni da yake ba coding na iya ba. Nan gurin za mu bar hook smart contract, za mu bar shi blank. Nan kuma gurin is revocable ɗin nan sai mu zo mu danna yes, in kana so za ka bar shi a nan. Sai mu je shi ma zai kawo mana wallet ɗin mu yi sign in. Ga kaɗan wallet ɗin mu yi copy, mu yi sign in, mu yi confirming na transaction ɗin. Muna confirming transaction. Creating shima. Sai confirming transaction, yawa successfully shima ɗin mu ya yi creating successfully. So idan kana so you can go ahead and click view shima, zai buɗe maka kaga kanan code da ka rubuta kenan. Wannan shi ne shima ɗin mu da muke creating. Yanzu za mu koma profile namu, sai muka koma profile. So
So yanzu muna so mu je mu attesting so wannan shi ma ɗin da muka yi muka create. So idan muna so mu attesting sai mu clicking na wallet address namu, we make attestation, wallet address sai mu saka wannan network mu sa ATH attest now, sorry address just fara saka wallet address ana yawwa na jira buɗe yawwa transaction namu na pending, successfully made an attestation to wallet ranking, you able to find the attestation on your profile. Yawa shikenan mun riga mun attesting, let's go. So yanzu for example idan kana so ka yi finding nawa a wannan kawai just go ahead and search my wannan gintex.eth yawa so gashi ni ne wannan ni ne gintex gashi nan ni ne wannan shi ne ainihin account ɗina. Akwai na yi attestations da yawa, so idan kana so you go and za ka je ka yi attesting to abubuwan da na yi. Wannan ma wannan ɗaya daga cikin codes nawa ne. Ok na ga wannan ɗaya ya fito a nan gurin. Ok but ba damuwa dai wannan gintex ɗin wannan shi ni ne kuma shi ne profile ɗina. In kana so you can attest to my work. So zan bar har kamar kullum zan bar link na WhatsApp group ɗina idan akwai abin da ba gane ba you can join and ask me questions. Na gode sai mun haɗu a next video. Thank you.